Arewa Plus TV. Mana. Barka da zuwa Arewa Plus TV. To mai sauraro, idan har yau ka fara shigowa gidan tibin nan namu, sai ka danna mana subscribe a Arewa Plus TV, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. To, idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan tibin nan namu ne, sai ka yi mana lakin, sannan ka yi mana comment na abin da yake burge ka akan wannan bidiyo din namu da ka kalla, sannan ka yi mana sharing domin tabbatar da cewa ka sada zumunci tsakaninka da kai da Arewa Plus TV. To mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan sunanta Safara'u, tsohuwar jaruman nan wadda ake zargin cewa Kannywood ta kore ta. Sai dai martanin da ta mayarwa da Kannywood cewa idan an kore ta ba wai wani abun ba ne, kamar yadda yanzu ta tafi ta koma waka kuma take tunanin ta ma fi samun masoya a cikin harkar waka ba wai a harkar fim ba. Sai dai abin da Safara'u ta manta shine shi in aka zo aka hau bene, to ba a cewa za a zagaya ta wani gurin a ƙara hawa bene, ta inda aka hau ta nan dai ake dawowa a sauka. Wannan martani ne daga wani bakin wani babba daga cikin 'yan Kannywood da ya mayarwa ita Safara'u na cewa ta daina ganin ta ɗau wani hanyar ta hau wani layin da ya fita daga nasu, duk da yana cewa su kansu mawaƙan nasu ne domin sai da sahalewarsu suke yi, amma fa ya ce ba irin waƙoƙin da suke ba, domin ya ce waƙoƙin da suke ya saba addininmu da kuma koyar da mu da aka yi. To mai sauraro, to muna dai tsaye muna jin martanin da ita kanta Safara'u za ta mayar wa wannan babba a cikin masana'antar ta Kannywood, domin tabbatarwa da martanin da fa Safara'u idan ta mayar bai wuce ka ba, sai ka danna mana subscribe a tashar mu mai suna Arewa Plus TV, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Mana.